nace kunu nake so, kunu na burge ni, kunu fa duniya ne. Ki buɗe kunnuwanki na zo na gaya miki abinda nake so, in kin iya na yaba miki. Za ka faɗa mata ko kuma jin shakku kake? Idan na faranta maka tun da zana sai saka rike roban nan kaga zan daddaka gorubar na tsoma ta cikin suga. Na ce miki ba gori ba, dan shan kunu kin gana sai ludayi. Yan mata kin iya kunu dan Allah ko biki iya ba, dan san kunu kin ga ya sai ludayi. Yan mata kin iya kunu dan Allah ko biki iya ba, yangar mi zaki mun biki iya kunu ba. Ya zaki ce na yi shiru ba zan faɗa ba, sai na faɗa an ji ba zan lullube ba. Tun je ki koyo kunu ko ba za ki je ba, ni dai saurayin me kunu ne ba da wai ba. Dan san kunu kin ga ya sai ludayi. Yan mata kin iya kunu dan Allah ko biki iya ba, maza ki kokari ki je ki koyo kunu. Bani babu auren ki sai kin iya kunu. Kyan mata ta aure a ce ta iya kunu, na tashi da safe ta yi kosai kuma ga kunu. Komai take so ba zan gina ba da shi ba, dan san kunu kin ga ya sai ludayi. Yan mata kin iya kunu dan Allah ko biki iya ba. Kowa ya san kai ne dai zaɓina, dan ban iya gudu ba yau kake guduna. Idan ka tafi ka bar ni ina zan saka kaina, mu samu lokaci da kai mu ɗan tattauna. Kin ga tafiya ta ni ba zan zauna ba haba, dan san kunu kin ga ya sai ludayi. Yan mata kin iya kunu dan Allah ko biki iya ba. Nema daga nan wajen kunu zan tafi koya. Yan mata kar ki kira sai kin koya, Fatan da nake layin karka musanya. gani tasha zana bar gari na shirya. Direba mu tafi ba kunu ba zan zauna ba.